Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma musulmi barkanmu da sallah. Fatan an yi sallah lafiya. To a mana gafara da zama tare. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana don albarka. Allah ya yi mana. Allah ya yi mana. Allah ya maimaita mana. Ga kuma nura jama'a. Ga kuma nura a bata kalami. Masha Allah. Wanda bai da mata Ubangiji Allah ba shi dama kama wata shekara. Wannan sabon ke wanda ke neman ƙari. Wanda kuma ya angon kunya wannan dai Allah ya ra'aye ga Allah ya maimaita angon kunya. Allah ya maimaita. Wallahi Allah ya maimaita. Ba mu sha da daɗi ba. Ba mu ji daɗi ba. Allah ya yi mana. Amma dai ba rabo ne ba. Ba rabo ne ba. Gaskiya ba. Komai sai rabo. Abinda ba rabo ba gani. Mata ka kabarinka. Yanzu ni dai zan leka in mama da maman abinci ko to ya kamata To ai kaga matsalar gwabro kenan. to ya zamu yi To ai shi ba mu jiran wani ya kawo To bari mu je mu kwaso muku to daga gida mu kawo muku ku ci ku koshi. Insha Allah. ka tona maka Insha Allah. Ga gwabra, ka tan gwabra. ka tona maka Masu iyali. Ga gwabra yana to duka su malam Bubakar. Masha Allah. Mun gode barkamu.